Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Yau za mu yi magana a kan dankalin turawa. Lallai dankalin turawa yana da matuƙar amfani sosai. Na daga cikin amfaninsa shine yana ƙara ƙarfin ƙashi sosai, saboda a cikin shi akwai waɗansu sinadarai da ake kira iron, phosphorus, calcium, magnesium da kuma zinc. Sannan an gano cewa dankalin turawa yana rage matsalolin hawan jini, ma'ana yana sauko da jini ƙasa, domin a cikinsa babu wani sinadari da ake cewa sodium, ko kuma sodium ɗin da yake ciki ɗan kaɗan ne. An ƙara ganowa cewa dankalin turawa yana rage matsalolin ciwon zuciya, saboda a cikinsa akwai wasu sinadarai da ake cewa fiber, potassium, vitamin C da kuma vitamin B6. An gano cewa dankalin turawa yana amfani sosai wajen rage faruwar kansa a jikin mutum, saboda wani sinadari da ake cewa folate a cikinsa. An ƙara gano cewa wannan dankalin yana rage afkuwar cunkushewar ciki da kuma gyara ciki wajen yanayin dagargaza abincinsa, saboda wannan fiber ɗin da yake ciki. Lallai cin dankalin turawa yana kula da yanayin ƙiba ta cikin mutum, sannan koya ka ci ɗan kaɗan za ka ji ka ƙoshi, ma'ana hakan ba zai barka ka ringa cin abinci sosai ba har kai ƙiba. An gano cewa dankalin turawa yana ƙara wa mutum abubuwan da suke kula da jikin mutum su ƙara ƙarfi, a turance abin da ake cewa immunity. Lallai amma mutane su kula sosai wajen cin dankalin turawa. Akwai yanayin da za ga dankalin turawa ya yi kore fatau, ko kuma ya fara ruɓewa, ma'ana bai nuna ba, ko kuma saboda ajiya ya fara ruɓewa. A wannan lokacin idan kana cin dankalin turawa, to lallai kana cin sa ne a matsayin guba, domin yana ɗauke da wani sinadari da ake cewa solanin. Shi kuma wannan solanin ɗin ya zama guba, domin a lokacin da dankalin turawa bai riga da ya gama nuna ba, ko kuma bayan ya fara ruɓewa, akwai wani sinadari wanda ake cewa solanin da yake fita a jikinsa. Wannan solanin ɗin yana taɓa mutum sosai wajen yanayin wucewar jini a jikinsa, ko kuma ya taɓa mutum wajen yanayin numfashinsa, ko ya sa mutum ciwon kai, ko ya sa mutum zawayi, ko kuma ya sa mutum mura da dai sauran illoli da yake kawowa. An gano cewa yawan soya dankalin turawa ya wuce ƙa'ida, a riƙa soya shi sosai yana kawo matsala, domin wannan soya shin yana fitar da wani sinadari da ake ce mai acrylamide. Wannan acrylamide ɗin shi kuma yana taimakawa wajen haɓakuwar kansa da kuma matsalolin haihuwa a mutane. Lallai mutanen da suke da ciwon siga, ko kuma suke da tumbi sosai, bai kamata su ringa cin wannan dankalin turawa ya wuce ƙa'ida ba, saboda a cikinsa akwai sinadari wanda ake cewa carbohydrates, kuma carbohydrates ɗin yana da yawa sosai. Lallai bai kamata ka ringa ajiye dankalin turawa kusa da albasa ba, domin wannan albasar tana fitar da wata iska wadda a turanci ake cewa gas, wanda yake saka wannan dankalin ya ruɓe da wuri. Har kullum ni ne naku Karat, ne muku fata alkhairi. Sai anjima.